la ilaha illallah. illa yakun bika gadabun alayya fala ubali. ce Allah in dai baka yi fushi da ni ba ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dauka sai ce bismillah. Sai Addas ya ce ni ban taba jin wannan kalma anan ba, kai waye to? Sai ce ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan annabi, ya sumbaci kafa annabi, yana lashe wannan jinin. Ita ai dan uwana ne annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu yazo ya ce Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi bane. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya, duk masu sallah ne. Muka je Ta'if, Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai katon masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kadai da ya ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani, sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika